kahina amma to ya bacin kasa da ciki fuska bi ce bugiran ba ki wuri na yi ne da duna to mutum ne ina ya zabo wannan zuka zuka mata haka wazo ha inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta riya me balangu sagon shaluku me saduku me balangu ya biya kudin sa Allah na tuwo mu Allah na kai ni ka da bani mamaki wai mai nake a nan ne ne ai shine ci to kai ban dai fitin eh ranka dai kaka da kasa to in bin ma dan iska sai ka rauna nashi da baka daga baka shawara ah dalla tashin farko ko haka lafiya tashin farko nace gidanku bare mutunci wai bosho lafiya ka kuwa lafiya ta lau to menene daga haduwa eh maimakon mu gaisa sai ka hauza gida an kya gaisa ai dan ban ina san kai ba dan arziki bane